Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku. Sunana Arfad Bala. A yau za mu ga yadda ake sawa file na document ko na Excel ko na PowerPoint, wato file in Microsoft Office password. Ta yaya za ka kare shi? Yanda idan ka ɗauke shi daga wata kwamfuta zuwa wata kwamfuta, zai aka kwafin ɗin shi ba kowa zai iya ɗaukan ma kayayyaki ba, ya buɗe ya kwafin ma kayayyaki, musamman idan kana rubuta kayayyakin da baka riga kai publishing ba. So ta yaya za ka ba su tsaro? So wannan shine za mu yi yau. Za ka je kan document, ka je kan wata folder da kake da ita ko ina. So ina da folder, ina da file, ga wani misali nan, chapter 1. In na buɗe shi, ne double clicking kan shi, na danna sau biyu, za ya buɗe. In ya buɗe, zan ga ciki, kaga ya buɗe ba tare da wani tsaro a kan shi ba, ba tare da tambayar kalaman sirri ba. To password shine kalaman sirrin da za mu ɗora a kan wannan mai komai. Inda na danna shi ya buɗe, sai ya ce ya tantance ni kafin ya buɗe ma. Zan kulle, sai na ƙara danna shi. So haka idan ya buɗe, baya tambaya na kalaman sirri, yake buɗewa kai tsaye. So yanda ake yi, za ka danna kan nan file zai buɗe mana abin da ake kira backstage. Nan ne backstage. Za mu danna kan wannan alamun kwaɗo da makulli. In ka danna shi, za ka sa encrypt with password, ka kulle shi da password. In ka danna zai baka dama ka sa password ɗinka. So amma suna ba mu kashedi, kun gan shi nan, na cewa in dai ka sa password ka manta shi, to sai dai kai haƙuri da wannan file ɗin. Shi za su ke baka shawara ka ɗauki wani waje ka rubuta password ɗinka, saboda maganin mantuwa. In dai haka manta shi, bayan da za a yi ka buɗe shi. To sai mu danna OK. Za su ƙara ce mana mu ƙara mai ta wannan kalaman sirrin, yanda za su tabbatar da baka kuskure ba. Ka danna OK. Haga yanzu password ya ce is required to open this document. Wato dai idan za ka buɗe wannan document ɗin, sai ya tambaye ka password. So za ka rufe. In ka zo rufewa, sai ce kai saving. Idan baka danna saving ba, zai ajiye ma haka ba wannan nambobin tsaron da kasa. To sai ka danna save. Yanzu kalaman sirrin mu sun hau kan wannan document ɗin. Kun gan shi nan. In na danna shi yanzu sau biyu, za ku ga yadda zai yi ba kamar ɗazun ba. Gashi ne yana buɗewa. Wato ina ba da misali ne da Microsoft Word. Kaga yanzu ya ce sai na sa kalaman sirri na kafin ya buɗe. Bari in saka su. Kaga ya buɗe man rubutuna. Kaga yanzu na sa kariya ga duk abin da nake rubutawa. Idan ina so kuma in cire, zan ƙara danna kan file, zai kai ni backstage, na ake kira backstage. Sai in ƙara danna kan password ɗin wannan kwaɗon, sai in danna wannan na biyun nan. Kun ga yanzu akwai password ɗin, sai in goge password ɗin, sai in danna OK. To sai in ƙara kullewa, zan yi saving. Yanzu na fitar da password ɗin. In ya gama man saving ba tare da password yanzu a cikin shi, na danna yanzu, kun ga za ya buɗe min cikin document ɗin ba tare da tantance ni ba ta hanyar ba da kalaman sirri. So gashi ne yana loading, zai buɗe man. Idan ya gama, kun ga ya buɗe min, bai tambaye ni kalaman sirri ba yanzu, saboda na cire. So kada ku manta ku yi likin bidiyon mu, kada ku manta ku share, ku yi subscribe akan tashar mu ta kimiyya a Hausa. Muna godiya.